Kai Prince, kai ya haka ne ya da sauri haka? Aba mutumi na ya kake min wannan abu Ko ba gaskiya ina zuwa ne? Aba Luwahid kwanaki jiya da Allah ban ce ma zan je gidan su budurwata ba zan ce. Wai Luwahid muna zanne da yarinyar nan wai kawai aka dinga cigiya wai wayan mahaifinta ya bace. To garin ya aka haka? Aba Luwahid ni babban abin da ya bata mara Luwahid. Ana kiran wai kawai ta dinga ringin a jihuna. Kai ka dauke ta. Kamar yayin na dauke ta. To in ba kai ka dauke ta me ya kawo ta cikin ajihunka? To na sani ni ma Luwahid. Mu ba. Abu bai daɗi ba. Yanzu haka wai mahaifinta ya ce wai da an kama ni aka karya min kafa. Ni kuma wallahi ba zan yarda ba wallahi Lagos zani. Baka ba su kayan su ba? Na ba su abin su mana. To mana kai gidanku ba ko ya ma girma soja ba? Awa sojan ai ba ran waya ne. Don ka fitan mu mutane da waya su kaji. Allah ne ya biya ba. Amma ni gaskiya ba. Hello guys. Sunana Mahmud Dan Prince kamar yadda kuka sani. Ina matukar miko godiya ta a gare ku ta yadda kuke kallon videos dina. Ina matukar jin daɗin hakan. Wanda bai taba kallon bidiyo na ba yau ya kalla, muna roƙon da ya je YouTube channel ɗinmu mai suna Real M Prince TV. Ya danna mana subscribing, ya danna ƙararrawa, alamun sanarwa kenan idan mun ɗora sabon bidiyo zaka gani. Wannan shine Lilwahid Keti. Lilwahid Keti. Eh mana na ga this tamani ga. Shine abokina wanda duk lokacin da na ɗora bidiyo za ku ji ina cewa Lilwahid Keti, Lilwahid Keti, to wannan ne Lilwahid Keti. Sannan yana da sabon channel ɗin shi da yake ɗora videos nashi Lilwahid Keti. Dan Allah masoya ku ziyarci wannan channel ɗin fa. Ku danna masa danna ƙararrawa. Da ƙararrawa Allah musu ne. Muna godiya sosai mun gode. Show love.